Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Kalabas. Za mu yi dube a cikin desk screener, mu duba ta ya za ka sami token da yanzu aka yi launching nashi. Wanda mutane da yawa ba su san shi ba. Kai kana daga cikin mutanen da za su fara sanin shi. To, hanyar da za ka bi, ɗaya daga cikin hanyoyin da za ka bi shine za ka zo nan inda na wannan zagayen nan sai ka taɓa shi. Bari ya gama nuna. Yauwa! Kun ga ya zo ya nuna mana. Kun ga sabbin tokens da ya nuna mana guda uku. Da na farkon yanzu aka ƙirƙire shi minti biyu da ya wuce. Na biyun an ƙirƙire shi ne kwana biyu da suka wuce. Na uku kuma kwana ɗaya da suka wuce. Na farko yana da dala 584. Na biyu kuma yana da ya samu abin da ya samu kenan. Shi na farkon abin da ya samu kenan a minti biyu. Shi kuma na biyun abin da ya samu shine 30K dala USDT. Na uku kuma ya samu 2K a kwana ɗaya kenan. Ya samu kenan 40% na abin da ake son ya samu a wajen nan. Na farko za mu ga yana da an sanya masa kuɗi. Ko na ce kuɗin da yake kansa yanzu za mu ga gashi nan 3K ne. Na biyu 25K, wannan 6.6K. Nan kuma yana nuna mana abin da ya samu ne a nan. Da kuma nan percentage ɗin da ya samu. Idan nan kuma layin nan idan ya cike shi kenan. Nan ya cike ya samu abin da ake so shi kenan ya nuna 100%. Yanzu kun ga yanzu wani ya ƙara ƙaruwa. Sun zama guda huɗu. Wanda ya ƙara ƙaruwan nan gashi nan. Gashi nan wannan. Kun ga second ne ma. Second 30 bai kai ma minti ɗaya ba har yanzu. Yauwa! To wannan kenan hanyoyin da ake bi in sha Allah a samu sabon token wanda yanzu aka sake shi. In ya so ka duba wasu ababen da ya kamata.